Za ki wanka ne? Sai can an jima zan yi ma. Ai ni matsala ta da ke idan aka haɗa ki kamar za ki haɗe mutum. Abin bakin ciki kuma ba na samun nasara. Da ita ce da mata da na tafi da kai kowa ma ya rasa. To ai a yanzu ma ba abin da tafi ki samu. Ko kuwa? Kai ba ka san ba ni bace. Ita ce ta gaban goshi. Tunda ita take kwana kusa da kai kullum. Damar da ni ka hana ni kenan. Kaddara ta hana ki dai ko? Haka kullum kake cewa ka daina yi wa kaddara sharri. Ke kuma ki daina yi wa kaddara musu. Na dai ji dama kafi ni baki idan kaga kayi min laifi sai ka dinga lallaba ni da dadadan maganganu har su sa na kasa daukar mataki a kanka. Wai ma miki tambaya. Wani mataki da kika ni ya dauka lokacin da auren mu bai yi ba? Zan fita harkan ka ne. Ba za ka ƙara gani na ba har abada. Kai? Ai da kin jawo matsala babba. Domin na ganin kawai yanki ciki zan yi fadin mutu. Saboda gaskiya matakin yayi tsawo. Na dai ji. Ni dai ka dawo kanka dan nan. Na dawowa. Kin gani dai wallahi duk dare na san baya nan amma hankali na kasa nutsuwa gaba ɗaya sai fargaba nake. Dama na san kai matsoraci ne ba sai ka gaya mun ba. Na yarda aje a haka amma ai dodo ne a wani gefe ai. Ni ba ta wannan nake ba kaga. Me za ka ci? Har sai na tsaya cin wani abu. Shago fa zan koma yanzu haka ana jira na. Za ka koma shago? Ai wallahi ba zai yi ba. Ba inda za ka ci. Haba mai dai. Daidai lokacin da na ga kiranki a lokacin wata kwastoma ta Jamila tana nan a tsaye a gurin ta ban listin da zan haɗa mata kayayyaki. Okay. Daman goma za ka je? Shi ne kake kokarin ka raina min hankali? A my dear. Ba haka bane. Saurara kin ci. Haba. Kin sani duk duniyar nan ba ni da wata macen da tafi ke kadai ce. To tunda ka san haka ne? Why not ka rabu da Jamila? Kawai mu ji dadin mu. Allahu. Kuma haka ne fa. Ke hakan kawai za a yi yadda kika ce din hakan za a yi kawai share ta dama amayyar cin bashi ce ita ni ga bashi nan zan ci anan to kaga ya mu me za ka ce mi sauri ni fa maganar ciyeciyar na ya ishe ni na fi ganewa in ganki cikin bargo a gashi me kake ci na ba kake zuba in dai bargo ne zaka ga abin da yafi cikin bargo ma ni dai damuwa na ka ci abinci to tun da kin matsa da fomin indomi mai dan ruwa kai ko a'a minti kada jeki karki dade kuma karki da wuri kai kanara Gaba ɗaya kayana sun yi squeezing fa. Yanzu in mijina ya gani haka zai yi tunani an yi wani abu. To ai ba damuwa zan shiga ɗakin matata sai in ɗauko miki wasu kayan ki canja kin tuwo. Kayan? To in ya gane ba nawa bane ba. A'a irin kayan da zan baki ba wanda zai gane bane irin after dress nan fa zan baki. Kin ga idan kika sa kayan ki sai ki dora akai. Wa zai ga kayan naki na ciki balle ya san sun yi squeezing. To shikenan ka je ka dauko mu. Shine. Na zo da To shikenan ai yanzu. Malalu me ke ya gida? ni ma tambayar da nake so na maka kenan ina tafiyar taka take Ke kamata ki fara bada amsa. Ai ke kika fara dauka hanya ko? ni da mun fa ba san tafiya ke bin nan nake yi ba ba na son zuwa ko ina kawai dai ka tilasta mun ne shi yasa na yadda na je saboda karkace na bijire maka amma ni zama na a gida wannan lokacin yafi mu To amma kuma biki bijirin ba kenan? ni a gani na yafi akan da ce maka ba zan yi ba